sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, riƙo da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kariya ga dukkan masifu na zamani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Na hore ku da ku riƙe sunnata da sunnar kalifofi shiryayyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku riƙe ta da turaman haƙoranku. Da haka ya uwa musulmi, wallahi riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine maganin waɗannan fitintunin. Shine maganin waɗannan aƙidu da ke ta yaɗuwa waɗanda sun zama ‘yan fashi da makamin imani. Ƙiri da muzu za ku ga mutane sun zo da sunan addinin musulunci, amma wallahi ana buɗa ta sai ka ga aƙidar daidai take, kai tana ƙari ma akan aƙidar Kiristanci. Daga ka ji waɗannan sun karkace su ce shehu Allah ne? Sai waɗanda za su karkace ka ji sun ce a'a ba su yadda da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ma'ana sun ƙaurace ma hadisi, so suke bayanan su suke sa a yadda da su. Daga ka ji waɗanda su kuma sun zo suna riƙe da sunan suna su mabiya ahlul baiti ne, amma ta gefe ɗaya raraka addinin musulunci suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama mana komai, ya yi mana bayani. Duk abin da zai zama shari'a da alkhairi a gare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya mana bayanin shi. Duk abin da zai zama sharri Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya mana bayanin mu guje shi. Annabi alaihi salatu wasallam ya yi mana bayanin cewa iyyakum wa muhdathatul umur. Manzon Allah ya ce ku kiyaye dukkan fararrun al'amura. Manzon Allah ya ce fa inna kullu muhdathatin bid'a, dukkan bid'a, dukkan abin da aka kirkira bid'a ne, kuma dukkan bid'a bata ce, kuma dukkan bata makomar ta wuta. Allah ka tsare mu daga bata. Wallahi ɗan uwa musulmi, duk yanda za a ƙalubalance ka, duk yanda za a ƙalubalance ka, duk yanda za ka samu takura, wallahi ka yi riƙo da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi za ta zame ma kariya ta imani, za ta zame ma kariya ta hankalinka ma ya zama hankalinka yana da saiti, za ta zame ma kariya ta ka ji kana karɓan nassi na Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da kokwanto ba ko musawa ko ƙarya.